To ga wannan dambe da aka taka tsakanin shi champion Bahagwan Shagon dan sanda da shi champion Bahagwan Aliyaro, wannan dambe da aka taka shi gidan Alhaji Aminu Kaura Goje, national chairman na kasa Alaban Rago Lagos Ojo Ibo local government dake Alaban Rago. Da haka wannan dambe gashi ana buga shi Bahagwan Shagon dan sanda da shi da Bahagwan Aliyaro a gidan damben Aminu Kaura Goje. To wannan dambe gashi nan dai ana buga shi. To dambe gashi nan dai tsakanin shi Bahagwan Shagon dan sanda, sai shi Bahagwan Aliyaro champion daga bangaren Gurmada, sai shi Bahagwan Shagon dan sanda champion daga bangaren Jamus. Ana buga dambe Warriors Alaban Rago Lagos Ojo Ibo local government. Alaban Rago Lagos wannan dambe Warriors da ake bugawa gashi nan dai a Alaban Rago Lagos Ojo Ibo local government gidan national chairman Alhaji Aminu Kaura Goje dake Alaban Rago Lagos. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye, amma faɗuwa ko ta ƴan borici Allah kawo ta, amin su ma amin. To ga damben nan dai, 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 to ga damben nan dai.